Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a assalamu alaikum. Muna isar da gaisuwa ga dukkan jama'a musulmai na ƙasar Kamaru da dukkan al'umman Hausawa na ƙasar Kamaru. Dandalin Hausawan Turai na isar da ta'aziyya ga wannan hatsari da ya faru a birnin Ezeka. Wa'anda suka jikkata Ubangiji Allah ka ba su lafiya, wa'anda suka rasu Allah Ubangiji ya ji kansu da rahma, Allah sa aljanna makomansu. Dandalin Hausawan Turai na isar da ta'aziyya ga dangunan